Baby yanzu ka kira ma gama ma yanzu. Allah. Ya. Awa ne da sakan 19. An gama. To nawa ne kudin? 1,100 faci 16. 16? 16. Ko in haka ne ka ce titin ya riga mutu kenan aiki ba. Amma a ce faci 16 a mashin a cikin mashin. Kowanne faci ɗaya 100 nake yi. Ba ta yin babban mota ba? Nawa kenan kudin? 1,600. Gaskiya an je haka dai gashi amma na bada amma Allah ya isa. Ya? Ya?